Ni ne Baba Sani. Ya za ka zo ka same mu muna tattaunawa akan maganan aure ni da baby na ka zo ka shigo min da wannan abu. Ita wannan din zaka aura? Ta kohi da Allah. Kai har yanzu baka isa auren ba ai. Ai kai kahin kai da kasan kahin jinjini ne kaza haka kake. Kan aure zaka yi nan ne kai? Ka shirya kenan zaka yi auren ne? To dole mu hukunta ka daidai da laifin da ka aikata wa gwamnatin kasa da kasa. Saboda kana neman haɗa husuma a ƙasar nan duniya baki ɗaya. Kaga ka je ka sako riga ja abin wayar ka ruwan goro kuma baka haɗo daidai ba, kaga zaka haɗa rikici tsakanin masu bautar ja da masu bautar abin goro. Wannan daidai yake da ka ɗauko fetur zaka ƙone masallaci. Sannan bawan Allah ka tsefe kanka nan ka tattare nan gurin ka kwashe gashin nan tsakiya ka bar ta tim da gashi. Ya zama wajibin saka maka a bakun ne.